Assalamu alaikum uwa, ga kaɗan daga cikin amfanin namijin goro. Namijin goro na da amfanoni ga lafiyar ɗan adam kamar haka. Na ɗaya, yana kashe dafin maciji. Namijin goro yana kashe dafin cizon maciji. Idan maciji ya ciji mutum, to a bashi namijin goro guda ɗaya ya ci. Insha Allahu nan take zai kashe dafin cizon macijin. Na biyu, yana kashe maciji. Ana shanya namijin goro ya bushe sai a daka garin a barbaɗa a wajen da ba a son macijin ya shiga. Idan macijin ya bi ta kan wannan garin namijin goron, to nan take zai mutu. Na uku, yana kashe guba. Duk wanda ya sha wata guba da gangan ko bisa kuskure, a bashi namijin goro ƙwara ɗaya ko biyu ya cinye. Insha Allahu zai amayar da gubar da ya sha. Na hudu, yana fitar da duk wata cuta. Ana yayyanka namijin goro a jiƙa a riƙa sha. Insha Allahu duk wata gubar da ke jikin mutum za ta fita. Na biyar, yana ƙara ƙarfi. Ana cin namijin goro saboda ƙarin ƙarfi ga masu iyalai 'yan mintuna kafin a je ga iyalan. Na shida, yana maganin ciwon gaɓoɓuwa. Cin namijin goro na magance matsalar ciwon gaɓoɓi kamar yawan ƙullewar da raɗaɗi, yana kuma rage kowane irin raɗaɗin ciwo. Na bakwai, yana maganin cutar STD. Yawan cin namijin goro na kashe ƙwayoyin cutar da ake ɗauka wajen saduwa, wato STD. Na takwas, yana maganin hunhu. Cin namijin goro na ƙara lafiyar hunhu, wato mai tace iska ga ɗan adam. Na tara, yana gina garkuwar jiki. Namijin goro na da kaso mai yawa na sinadarin antioxidant wanda ke da muhimmancin gaske wajen yaƙar ƙwayoyin cututtuka da kuma sake gina garkuwar jikin ɗan adam. Na goma, yana maganin zazzabin cizon sauro. Namijin goro rigakafi ne daga kamuwa da zazzabin cizon sauro. Na 11, yana kare idanu daga makanta. Cin namijin goro na kare idanu daga makancewa. Na 12, yana kashe gyambon ciki wato ulcer. Mai wannan lalura idan yana cin namijin goro, to insha Allahu zai warke. Dan Allah ku share dan shauran mutane su masu amfana baki ɗaya. Abin sadaka a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati yadda za ka iya.